de moi chabe adam le moi mata gbeda nseyin mbada gbaji mo gbaji ba ni shimi pe so kuma da nse kwa mesna ehwe bebe chabe ya yin ba sla hwe ya yin yi hwe ga yin so kwa ga bebe so kwa ga beche hwe bebe ehwe godi ya no Mama, ina wuni? Ina gajiya? Mun same ku lafiya? Lafiya. Sannu. Hajiya Ramatu ta aike mu kawo miki sako bin Abuja. Gode. Sannu mama. Ayi mata addu'a. Gode. Yawwa. Madalla. Sannu. Mun gode. To. Ga sako? Daga Hajiya Ramatu Tijjani. Minista Abuja. To. Ma gode. Madalla. Ma gode. Allah ibada su ci. Amin. Allah ibada su ci. Amin mama. Ma gode. Shekuba ma feji. Abebe gun ko feje ko wa. Ma gode. Shekuba bo bebe. Shekuba mo afe. Ba komi ba ma ba komi na gode mune da godiya Hajiya Ramatu ministan Abuja ta ce kawo miki sako amin amin amam da te le ama fin ke sai te ko yi ko tin ba te bo amin mama ba te bo amin mun gode sannu kuma mama ga Hajiya Ramatu sakon Hajiya Ramatu minista ta ce a kawo miki ki mata godiya yawa amin amin sannu mama Hajiya Ramatu minista Abuja ta aike ni in kawo miki sako. Aya. To aya. Gashi aya. Rike. Naki ne. Bai yu za shashin baba. Ashin ba. Bebe ko fiya ko fiya. Ta ce kawo miki sako. Madalla. Mun yi godiya da abun da kuka yi mana. Ale kara zumunci. Amin. Ale kara bude hanya. Amin. Mun gode. Madalla. Yawwa. Ga sako nan daga wurin Hajiya Ramatu Tijjani ministan Abuja. Ta ce kawo muku. Ta ce baku. Mun gode sosai. Ale kara zumunci haka yanda tana tuna da mu. Gode. Kan daga wurin ministan Abuja Hajiya Ramatu Tijjani ta ce kawo miki sako. Mun gode. Hajiya Ramatu Tijjani ta ce kawo miki. Gaskiya ne. Mun gode. Allah ya kara mata rai da lafiya. Kuma Allah ya kara mata karfin yin na gode. Kullum kuka zo lafiya kuma Allah ku kuma Allah kuma da ku lafiya.